Wani binciken masana ya gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shan maganin zazzaɓi na paracetamol ga mata masu juna biyu da kuma haihuwar jarirai masu larurar gala-harga ko kuma autism a Turance, wata nakasa ta musamman da ake haihuwar yara tare da su. Sakamakon binciken ya nuno shan bamban da kuma rahoton ya gano cewa ya sha bamban da ikirarin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi, ya yi a bara da yake cewa mata masu juna biyu su guji shan maganin. Masu binciken sun yi nazari mai zurfi inda suka yi bincike a kan dubban mata masu juna biyu a ƙasar ta Amurka. Sun ce ya kamata ta tabbatarwa da dubban mata cewa za su iya shan paracetamol idan suna da juna biyu. Da dai ma'aikatar lafiyar Amurka ta yi watsi da sakamakon wannan bincike. Dangin jagoran adawar Uganda ya ce sojoji da masu jami'an tsaro na musamman sun sace iyayensa daga gidansu da ke Kampala. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Solomon Kampala ya ce an ɗauke Bobi Wine da Barbara Kingale tare da kai su wani ɓoyayyen wuri. Wani makusancin Wine ya shaida wa manema labarai cewa lamarin da jami'an tsaron sun shiga gidansa da ƙarfin tsiya sannan suka ɗauke wani jirgi mai saukar ungulu. Tun farko Bobi Wine ya soki ingancin sakamakon zaben farko na zaben shugaban ƙasar da ya gudana ranar Alhamis, wanda ya nuna shugaba Yoweri wanda yake neman takara a karo na 7 shine ke gaba kafin a kammala ƙuri'u. Sai dai rundunar sandan ƙasar ta musanta ikirarinsa ce Wine a yau Alhamis ne yake sa ran bayyana sakamakon zaben, wanda tuni ake hasashen cewa Museveni shine zai lashe wannan zaɓe. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana sunayen mambobin kwamitin da zai jagoranci waɗanda za su tafiyar da zaman lafiya a Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin har da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Sauran sun haɗa da sirikinsa Jared Kushner da kuma wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff da shugaban Bankin Duniya Ajay Bank. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce akwai aiki na musamman da kowane ɗaya daga cikin mambobin kwamitin zai yi don taimakawa zaman lafiyar a Gaza. Shugaba Trump ne zai jagori kwamitin yayin da wasu ƙwararru 'yan boko za su kula da kwamitin farar hula a Gaza.